mun san lokacin da ayuba yana cikin ciwo sai ubangiji ya tambaya shaidani na ka fito ya ce ya fito ya wuce shi sai ya ce ko ka tona da bawa na ayuba sai shaidan ma ya ce saboda ka ba shi abin hannu ne ka ba ni izinin cigune shi mai yawa zai la'anta ka to ni na ga irin wannan haka daidai da shaidan ya razu ya bige bawan Allah nan saboda kar ga ban gaskiyan shi ne ni abina ne na doka kenan saboda ya ga ban gaskiyan shi ne ko zai rabu da shi to baba bai yi haka ba ya kama ubangijin daram waɗansu ma ana kai su a ketare ma a dawo da su a cika akwati amma shi ya ce ya sake dawo da kanshi da ran shi a gida ne ya zo ya bangiji ya zo ya kiraye shi cin shi ya zama daidai da na annabi ayuba yana ya ce ko ka lura da bawa na shi ne yana buga jarumi na kamar daya babana ya faɗi mai gidana ya faɗi kasan ana buga makiyaye dole tumaki za su wase haka kamar yana aka yi da yesu an zo an kama shi wani bawan Allah ma ana kira shi Bitrus sai ya sare kunin wani bawan malamin yesu ya ce ya mai da takobinsa ba yaki ya zo ba yana da iko malaiku su zo su yi yaki domin sa to haka na baba Paul yake baban mu Paul shi jarumi ne kamar yana aka kama shi ga shaidana zai ya buga shi da cuta nan to wabina ne zan bayana a kai kenan kun san muna da nama da jini wani abu yakan faru haka sarana ba ma duk sun yi ciwo haka ma ubangiji ya ba shi kwanakin shi ya kai kowane annabi bi da bi ne tun daga ibrahim har su musa har su wani ne duk bi da bi ne tsara bisa tsara to na ga baba ya kai tsara nashi shi ne ubangiji ya ga lokaci ya yi zai huta da shi da irin jife-jife da an yi ta yi mashi a gidan duniya can yanzu yana murmushin shi a wajen yesu to ubangiji ya taimake mu na baba ya akwai bambanci da na ayuba shaɗan ya buga shi da su kurarraje ya kuma karkashe yaransa da kuma duka dukiyarsa sai daga shi da matansa suka rage su biyu to kaga bambanci na baba shaɗan ya harka da ya rabu dukiya to baba da shaɗan bai fuskanci yara ba ya ga in yace zai fuskanci yara ba to ya ga da ba zai ci wani riba mafi kyau din wata bari ya buga jarumi ubangida to shi yasa shaɗan kenan sai fuskanci baba kaga mun binci nasa kenan da na yi ba shaɗan ne ce wata ya kashe shi da bishir ya mutu kama ran da baba ya rasu washe gari sai hausawa suka shiga yanka rago muna gani muna ji muna ji muna kallon hausawa suka shiga yanke rago wai wannan babba nufin suna allan suna ya mutu bari ma ga wani sai tashi makamaninsa kamar da za a yi a zamanin sisi baya an ce wuce masu da haka zai faru ran da za a kashe wani shekuna guda biyu kaga ran da an kashe su a bar gawa su guda uku za a rika aikata wasu ka koya ku zo ku gawa da nan mutanen da suka wawa da shi ma zaman sisi suke to kaga sai abu na da nan saka shi foto ya zo wuri babban pol kaji ana yanka wa Allah su ya mutu ta
sai kuma ka waye gari kuma sai ga shi ba rasa nuna riga sai ga shi ba ma kewaye da masa ga shi ma a ci yara kuma yi suna zai kaka mai yara ya suna wazi nasara to abu guda kaga randa ba kira ta randa ba lokaci a lokaci ana kira wa na wuri wata sukwa line sukwa street bai zama rana ba ana kira sukwa street domin babu gidaje a wurin domin a nan ne ake fili sukwa wani rana ba din nan to a nan doki zan zo shi jaro haka kaso da kan za su gudu daga nan sa su je kin suna da sa su saya a wani wuri to sai gidaje sun zo suka cike wuri sai daga nan aka ce ya za a yi wata aje ne wani fili a bayan gari shi ne aka je aka so masara fili sukwa aka koma Bauchi Road na wajen university amma da sukwa line daga baya zai zama rana ba wuri ma yana a daji daga baya zai zama rana ba masalaci daga yanzu baya nan masalaci jima na lemon guru da kasuwa ita ce haka ne to a wuri ne aka so da aka daina sai itace gidaje su zama cika wuri bayan an cire itace sai aka so bina mutane haka ne a wuri bayan ka wurin yanzu ya cika shi ne aka ce to wurin yanzu ya cika sai kwashi sarki mangu kwarrafa aka ce to za mu kafa cancan sai aka ce masarata aka suke ba kafa ba sai aka ɗauki wuri aka kai sarki mangucin sannan suka gina masarauci aka shiga aniyar aka shiga bine-bine mutane wuri yanzu ya cika daga nan kuma ka kai wannan yana cobe kusa da fortila buki na da shi na ke sai da azara cobe na ke sai da azara kuma azara a da reverend dusu latam shi ne ya yi kwanan kokolin yana aka samu church kwakan sarki mango da masalaci na da church ne da aka yi to mutane ba su goye bayan shi ba ya yi kururuwa ya ce karbu yi haka mun rasa a can mu suke rasa a nan sai masalata suka gini masalaci a wurin da church ne a wurin da church ne alayi mango babban masalaci ragoncin mutanen mu ta haka lokacin reverend dusu da dam ba mu fito wa zama na nama da kuci ba haka ne mu da baba polo ta mu ta da wa zama haka ne wow abba mu da tariki duk kuma yi shi ne kaji kun gani da ido ne mun ga da ido ta haka shaitan da ya sa ba ka haka ne haka ne na gode maka yara ka bambanta mana da na ayuba na gode ka gyara mana ka gyara wurin haka ta haka yake haka yake labarbari kina abuwa suna da yawa akwai lokacin da baba ya yi magana game da ruwa za yi ruwa jos ba a ruwa jos sai ya yi addu'a kai ya ce ya ba Allah 1 week sai ya yi ruwa within the next 24 hours ne ko something like that. Wannan ka ya sha faruwa sai a yi a zauna jes a nemi yadda zai shuke shi ke nasa daga nan ka ci ta yi addu'a to aka yi addu'a da ke zama ya addu'a kaga masalata aka ci ta suka fara addu'a bayan da suka fara addu'a ba kwame sai ka ci ta mukarsa kuma da muka hada kungiya addu'a ta mu nama aka gama muna gama na musa garuwa haka wannan ya faru wani kan kawo daya da muka je wa'azi a Kano 1985 ba a yi ruwa a Kano ba sai ya ce yau za a yi ruwa ya ce in ba a yi ruwa ba to shi ba zai yi wa'azi kuma ba kuma a yi ruwa daren ya kwana sarkin Kano ya aika wai maza ya je gidan shi aka kai rasu a wurin
su ma sun yi ta addu'o'i ba ya ruwa ba sai baba Paul a 1985 da ya kama shekaran sai aka yi ruwa masalata sai murna mutumin ana ya zo ga ruwan sama ya zo inda ni na gani annabcin shi a biya cika a ran na ce yanzu baba Paul in ya bar wa'azi wato mu ba za mu yi wato duka kenan ba za mu yi ba kenan in shi ya bari wato mu ba za mu yi ba kenan a Kano wani abin ya faru a Kano a 1985 daɗin da na ta manta 1985 ko ka tambaya waye zai gaya maka mun taba je Kano an rasa ruwa baba Paul ya ce in ba a yi ruwa yau ba shi zai yi wa'azi na ruwa sai ruwa kuma ya sauko a Kano lokacin mun zauna a yi clinic a wurin da muka yi wannan wa'azi ko ba haka ba yawwa a sabon gari a sabon gari to ruwa ya yi su ma sai murna mu ma sai murna iko ya samu mu ga iko Allah ya ce wai ba a yi ruwa ba shi ba zai yi wa'azi kuma ba sai ni na kama zuciya na haka na ce to yanzu in ba a yi ba kenan shi kenan ba za mu je wa'azi ba kenan sai a yi ruwa a nan a jama'a an shayi da wasu wurare da tafiya an shayi har da warkaswa ma mutane suna warkaswa wannan ma ba za mu yi a lissafta ma ba wannan suna samun lafiya na Allah ne wannan to in ya yi wa'azi shi ke sai ka gani mutane suna zuwa kamar tururuwa ne kawai